Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tashar mu ta Karamci Hausa TV. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin ra'ayina wanda Nafsat KZ ta wallafa shi kashi na 43. Harara Saudat ta watsa wa Salma ta ce saboda ke kika haife ni? Saurin saukar da kanta ƙasa Salma ta yi. Tunawa da wacece Saudat a yanzu. Saudat ta maida hankalinta kan Miss Zara ta ce, kar ki damu ko ma menene za mu saka. Miss Zara ta buɗe drawer da ke jikin tebul ɗinta ta ɗauko kuɗi kashi biyu ta ba Salma ɗaya sannan ta ba Saudat ɗayan. Wannan kuɗin 20,000 ce. Muna bawa duk wani ma'aikaci da zai fara aiki da mu. Muna so ku yi amfani da su wajen sayan kayan buƙata na yau da kullum kamar turare, kayan kwalliya da ɗan abin da ba a rasa ba. Domin muna so ma'aikatanmu su kasance abin sha'awa ga jama'a kuma hakan zai kawo mana customers sosai. Sallamar su Miss Zara ta yi bayan ta yi masu wannan bayanin. Suna fitowa Saudat ta miƙa wa Salma nata kuɗin. Washegari da safe misalin ƙarfe 6:30 Salma ta yi wa yara wanka ta shirya su ita ma ta shirya. Babu kayan abinci a tare da su don haka ta yi tunanin idan sun fita ta nema wa yaran abinci. Bakin katifar Saudat ta tsaya tana tunanin ta tashe ta ko ta ƙyale ta. Buɗe idanunta Saudat ta yi jin kamar mutum tsaye a kanta. Tashi zaune ta yi idanunta a kan Salma. Kafin ta yi magana Salma ta ce, zan je kasuwa na samo mana abubuwan buƙata ko mu jira ki shirya mu tafi tare. A'a sai kun dawo. Ni ban gama bacci ba, cewar Saudat. Salma ta ce akwai 5,000 a cikin kayana idan kina buƙatar sayan wani abu kafin na dawo. Ɗaga kai Saudat ta yi ba tare da ta sake magana ba ta kwanta. Suna fita bakin titi Salma ta buɗe jakarta ta duba ta ga 100,000 da Ammi ta basu jiya bayan ta kawo su da kuma 35,000 da ta ɗauko cikin kuɗin da Miss Zara ta basu. Cike da murna Salma ta bi titin unguwar. Kwatancen da mai gadin ma'aikatar ya yi mata ta bi sai ga ta a bakin gate ɗin private school ɗin mai suna Daddy's Pride International School. Salma ta ce anya wannan makarantar za ta yi sauƙin kuɗi kamar yadda mai gadin ya faɗa min. Tunawa ta yi lokacin da mai gadin ke faɗa mata cewar in dai makarantar take nema cikin unguwar nan kuma mai sauƙin kuɗi to babu ƙasar Daddy's Pride. Ɗauke da addu'a a bakinta ta yi knocking aka buɗe mata nan ta sanar da su ta kawo yaranta ne. A ofis ɗin head teacher aka buƙaci suna da takardun yaran na haihuwa da kuma indijin. A sannan idon Salma ya raina fata. Ita ta manta dole sai an buƙaci haka. Babban tashin hankalinta ma bata san sunan mahaifin yaran ba. Head teacher cikin hausarsa ta ƴan koyo ce, Malam kin yi silent ko ba ki shirya kawo su school ba? Salma ta ce na shirya sai dai a yi haƙuri ba mu da takardun haihuwa sannan indijin ba mu da shi. A yi haƙuri sai mun je ganin gida zan yi musu sai na kawo. Head teacher ya ce za mu amsa yaran amma mun ba ki 1 month ki kawo mana takardun haihuwa. Ɗaga kai Salma ta yi ba tare da ta sake magana ba. Fom ya ɗauko ya miƙa mata domin ta ciki. Ta daɗe tana kallon fom ɗin da tunanin sunan da za ta saka. Daga ƙarshe ta yanke shawarar saka musu sunan Affan. Numbers ma da next of kin sunan Affan da ta Ammi ta saka domin su kaɗai za ta iya tunawa. Bursary na makarantar ta je ta biya 80,000 kamar yadda ta gani a takardar. Sannan ta tambayi nawa ne school fees aka faɗa mata 10,000 ne per term. Sai kuma textbook da za ta saya duk session. Bayan ta gama komai sai school mark ta saya musu snacks da lemo. Sai ta tabbatar sun ƙoshi sannan ta je admin ta amso uniform kala 2 aka ba kowanne. Don haka ta saka musu ɗaiɗai ta kai su class ɗin da aka basu sannan ta tafi da sauran uniform ɗin. Kasuwa ta je a gurguje ta yi shopping na kayan abinci da na amfanin gida sannan ta saya musu kayan kwalliya na 3,000. Tana dawowa ta shiga ɗakin su ta ajiye kayan ta koma ta ɗauko sauran ta kawo ɗakin. Bata ko huta ba ta nufi makarantar su twins. Cikin sa'a tana zuwa ana tashin su don haka ta kama hannun su suka koma gida. Watan su ɗaya da fara aiki sun saba da duk aikace-aikacen su. Da safe Salma za ta kai yara makaranta sannan ta wuce kicin. Idan lokacin tashi yayi za ta ajiye duk abin da take ɗauko su dawo kicin a nan za ta ba su abinci ta shirya su. Idan yamma ta yi ta kai su Islamiyya da ta samar musu duk a cikin unguwar. Kafin lokacin tashin su Islamiyya takan koma gida ta yi wanka ta ɗan huta sannan ta fita ɗaukar su. Ita Salma aikinta permanent morning ne zuwa evening. Sai dai a duk lokacin da aka samu event a ranar kawai ba hutu ba kuma lokacin tashi daga aiki. Saudat kuwa aikinta shifting ne. Wani lokacin tana ɗaki wani lokacin kuma tana wajen aiki. A yau da suka cika sati 5 da fara aiki Miss Zara ta aika aka kira su. Izinin zama Miss Zara ta basu sannan ta ce dalilin da yasa na kira ku shine akwai wasu mutane da suka zo
kama event sai suka ce mana sun ga yara sun burge su suna so yaran su yi masu flower babies sun tabbatar mana da yaran ma'aikatan mu ne don haka na yi bincike na gane yaran ku ne. Mun yi ciniki da su za su biya sannan za su ɗauki nauyin kwalliya da kayan da yaran za su saka sannan kuma za a ba ku share ɗinku. Salma ta ce a gaskiya ba zan yarda na sa yarana a idon duniya da sunan neman kuɗi ba. Ku nema musu wasu yaran amma banda twins. Ke daman tun da kuka zo na san za ki ba da matsala. Dan sun shiga idon duniya cinye su aka ce za a yi. Ki sani hakan da kina wasa ne da damar ku da kuma aikin ku. Miss Zara ta ƙarasa maganar ranta a ɓace. Kamar daga sama suka ji muryar Saudat tana cewa za su yi. Saudat wannan karon baki isa ba. Ba zan taɓa bari a sa rayuwar yaran nan a haɗari ba. Sai inda ƙarfina ya ƙare. Ashe ku kina gab da ɓacewa a neme ki a rasa. Ɗaga kai tayi ta kalli Saudat jin muryarta ta canza. Haka ma idanunta. Ta san duk sanda Saudat ta yi barazana irin wannan to ba ita ba ce. A take tsoro ya ɗararwa Salma saboda ta san tabbas yana iya ɓatar da ita tunda ta ga zahiri akan Affan. Cikin sauri Salma ta juya wajen Miss Zara da ke amsa waya. Tana ajiye wayar Salma ta ce za su yi na amince. Miss Zara ta ce da kyau. Su ma za a ware musu salari nasu. Za su ci gaba da yi mana ko bayan wannan bikin. Zan sa a riƙa koya musu rawa da kuma sauran tsarukan da yara ke yi a event. Sallama suka yi wa Miss Zara. Jikin Salma a sanyaye suka koma ɗakinsu. Rayuwar da twins za su shiga ke ci mata rai sosai. Ganin kukan take ba wata mafita zai bata ba. Haka yasa ta tashi ta shiga bedroom ɗinta ta ɗauki abin da za ta iya ɗauka babban trolley ta shirya kayanta a ciki. Flight ta yi booking a airport ta yi jiran awa 3 sannan jirgin su ya tashi zuwa Abuja. Shigar dare ta yi wa gidansu. Kai tsaye ɗakin Umma Sadi ta nufa. Jikin mahaifiyarta ta kwanta ta fashe da kuka mai cin rai. Sai da ta yi mai isarta sannan Umma Sadiya ta ce ta je ta kwanta za su yi maganar da safe. A tsaye kyam da jakarta rataye a wuyanta ta yanki wainar ƙwai ta kai bakinta sannan ta nufi hanyar waje. Mami ta ce dawo nan Nabiha. Nabiha ta ce wayyo mami Allah break ɗin nan ba zai samu shiga ba. Makara zan yi kuma yau test za a yi mana. I promise zan ci abinci a cafeteria idan na fito daga class. Girgiza kai mami ta yi ba tare da ta sake magana ba da yayin da Nabiha ta fice da sauri. Motar ta nufa tana duba agogonta da ya nuna mata 10:40. Nabil ta gani tsaye jikin motar ya harɗe hannayensa a ƙirji. Gefe kuma securities ɗinsa ne guda 2 cikin uniform na 'yan sanda. Haɗe rai Nabiha ta yi. Malam ban hanya zan ɗauki motata. Shiru ya yi kamar ma ba da shi take ba. Ganin tana ƙara makara ya sa ta yanke hukuncin ta tafi ta hau a daidaita. Hanyar gate ta nufa kafin ta ƙarasa Nabil ya ce officer mai gadi na buɗe mata gate ka harbi ƙafarsa. Umarni na baka. Murmushi 'yan sandan suka yi saboda sun san barazana Nabil ya yi wa Nabiha da mai gadi. Tun cikin mai gadi ya ɗori ruwa saboda tsoro. Tun kafin Nabiha ta ƙarasa ma ya yi saurin tararta tare da faɗin ki dubi girman Allah da mutuncin iyayenki ki haƙura ki koma gida. Idan suka harbi ƙafar nan ba za ta gyaru ba. Ta tashi daga aiki kenan har abada. Ina da gadon ciwon ƙafa sannan ga shekaru da jikin girma. Tsaye Nabiha ta yi a wajen. Ita bata koma ciki ba, ita bata ƙarasa gate ba. Duk wannan drama da ke faruwa akan idanun Dadi da ke zaune a balcony. Dariya kawai rigimar Nabil ke bashi. Ya sha raba wannan rigimar amma a banza. Sannan sun saba a kullum sai ya zo gidan nan a mabambantan lokuta. Tashi ya koma ciki ya tambayi mami ko ta haɗa masa break ɗin da ya sa ta. Cikin ladabi mami ta ce na shirya komai a falonka. Ƙasa ya sauka ya nufi tsakar gidan hannu ya miƙa wa officer suka yi musabaha. Cikin girmama Nabil ya gaida Dadi. Hannunsa Dadi ya kama ya ce zo mu shiga ciki ka faɗa min me ta sake yi maka. Na san ai ka fi ta hankali. A haka Dadi ya ja Nabil pad ɗinsa Nabiha ta samu ta fice daga gidan. Washegari ko breakfast ba su tsaya yi ba. Umma Sadiya tare da Nafi suka kama hanyar kotu domin shigar da ƙara. Sun shigar da ƙorafinsu sannan suka ba da namban Mo tare da isasshen transport da za a kawo Mo. Kwanan Mo 3 bai waiwayi gida ba domin Abidat ta zo za ta yi sati 2. Zuwan ma a ɓoye ta yi domin babu wanda ya san shigowarta garin sai Mo. Rayuwarsu suke a cikin gidan ba sa zuwa ko nan da can. Sai idan suna buƙatar abu sai su aiki mai gadi. Mo yakan fita wajen aikinsa idan an tashi ya dawo. A kwana 3 ne ya yi tunanin bari ya biya gida ya duba ko Nafi na da buƙatar wani abun. A yanda ya tarar da gidan ya tabbatar da tafiya ta yi. Tuni hankalinsa ya tashi ganin tana neman ruguza masa plan. Da dare bayan ya koma gidan Abidat yake sanar da ita an aike shi Kano.
Cikin ɓacin rai Abida ta ce gaskiya ba za ka yi tafiyan nan ba, bari na kira dad na nema maka excuse. Cikin sauri Mo ya riƙe hannun tare da faɗin kin san fa idan dadi ya san kina ƙasar nan akwai matsala, ki haƙuri kwana 3 zan yi in dawo. Da ƙyar a haka ya lallaɓa ta yadda. Washegari ya dira a birnin Dabo kai tsaye gidan su Nabiha ya nufa. Knocking gate yayi mai gadi ya buɗe masa, ya gane sa amma mamaki yake me zai kawo sa nan gidan ba gidan ambassador ba. To ko yana tunanin matarsa ta zo gidan nan. Karo ya ci da Nabiha da ke ƙoƙarin sake fita cikin sauri har ta nisa ta tuna ta manta wayarta a kan mota. Don haka ta dawo ta ɗauka. Mai gadi ne yayi saurin cewa yallaɓai ai matarka bata shigo gidan nan ba. Kallon kawaici yayi wa mai gadi yana jin kamar ya shaƙe shi. Cikin ɓacin rai ya ce malam ni ba wajen matata na zo ba, wajen Nabiha na zo. Ƙwaro idanu Nabiha ta yi cike da mamaki kafin ta yi magana. Nabil fitowarsa kenan daga cikin gidan. Da ka zo wajenta uban me za ka yi mata? Hankalinsu gaba ɗaya ya koma kan Nabil da ke takowa cikin compound ɗin. Lokaci guda kuma wayar mota ya ƙara. Dubawa ya ga baƙuwar namba ce. Tafiya ta miƙa, sana'ar event ta zamar wa twins jiki, haka ma mahaifiyarsu Saudat. A yau sun samu wata shahararriyar dina da za a yi a daren, wanda suke saka ran manyan ƙusoshin ƙasa za su halarta, don haka komai da suke na yau na musamman ne. Sababbin kaya aka samar wa twins, kalo ɗin da ango da amarya suka nuna suna buƙatar yaran su saka. Tun 6:30 na safe Salma suka fita kasuwa cefanen kayan buƙata, yayin da Saudat ta tattaro kayan da za su saka a yau ɗin take goge masu. Sam yau jin ta take yi wata daban kamar ba ita ba. Agogon hannunsa ya duba ya ƙarfe 7:30 na dare. Zaune yake akan ɗaya daga cikin kujerun alfarma da ke cikin ɗakin nasa na hotel ɗin. Buɗe ƙofar aka yi aka shigo da bodyguard ɗinsa. Duk suna bakin ƙofa cikin shirin fita. Al-Amin ya kalle shi ya ce wai man me kake nufi da har yanzu baka shirya ba? 8 fa za mu fita. Aminullah Rafiq ya kira sunansa a sanyiye. Al-Amin ya sake maida natsuwarsa wajen Rafiq jin ya kira wannan sunan. Rafiq ya ce yau ina jin fargaba, damuwa, tashin hankali da rashin nutsuwa, musamman yanzu da muke shirin fita. A gaskiya na fara tunanin ba zan bi ku dina ba, kawai ku je. Ai dai na karya bet ɗin naku tun da gashi ka zo garin Lagos. Kusa da shi Al-Amin ya zauna sannan ya ce duk kana jin haka ne saboda tun farko baka so ka zo ba. Ni na takura maka, amma don Allah ka daure kai addu'a mu tafi, ba abin da zai faru sai alkhairi. Ba don Rafiq ya so ba haka ya shirya cikin shaddarsa da suka yi iri ɗaya shi da Aminullah. Kekensa Amin ya turo ya taimaka masa sannan suka nufi harabar hotel ɗin. Yayin da bodyguards ke biye da su. Tuni Salma ta shirya twins sun yi gaba, sun bar Saudat ita kaɗai a ɗakin. Ta ce ba za ta fita ba, ba ta jin daɗin jikinta. Tana kwance ta ji zaman ɗakin ya ishe ta, kuma ta san idan bata je wajen event ɗin ba ma maybe a kore su. Tashi da ta fara shiri, take ta ji kanta na sara mata. Tsayawa ta yi na 'yan mintuna, daga nan ta ci gaba da shiri ba tare da ta san ma me take yi ba. Shiryawa ta cikin mini skirt mai haɗe da slit, sannan ta yi fakin gashinta ta jera ribbons ta shafe kanta da mayuka masu kyau. A haka ta fita domin ta ji kawai ba za ta iya saka ko hula ba. Hall ya cika iya cika, ba abin da ke tashi sai ƙamshi kala-kala daban-daban, ga kuma cool music. Mutane na musamman da suka amsa sunan isassu ne a wajen. Receptionist aka umarta su bi kowane tebur su ajiye lemo da ruwa. Haka Saudat suka fara aikinsu. Sau da yawa idan ta je tebur sai an samu wanda za su ce mata you are beautiful. Ita kuwa sai dai ta yi murmushi ta ce thank you. Rafiq kansa na ƙasa yana faman danna wayarsa. Still yana zaune a kan wheelchair ɗinsa. Saudat ta kawo lemo tebur ɗinsu. Ta fara ajiyewa Al-Amin ya ce masha Allah so beautiful. Sai dai kuma arniya. Jin maganar Al-Amin Rafiq ya ɗago zai masa magana suka yi ido huɗu da Saudat. Da ƙarfi ya ce what? Me zan gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saudat ɗina? Tuni Saudat ta bar wajen kamar walƙiya. Ƙoƙarin binta yake, Aminullah ya riƙe sai yana faɗin ka nutsu Rafiq, kar ka yi wa tafiyar ka illa. Daidai lokacin Flower Babies suka shigo cikin taku da rawa ta burgewa. Ango da amarya na biye da bayansu. Ƙwaro idanu Rafiq ya sake yi tare da faɗin wallahi wannan yaron jini na ne sak ni da Rafi'a lokacin muna yara. Ƙwacewa yayi daga hannun Al-Amin yayi stage. Yaransa ya kwasa yayi waje, bodyguards suka take masa baya. Al-Amin kasa motsawa yayi. Gaba ɗaya hall ɗin ya kaure da hayaniya. Twins ne sun fara kuka suna ganin za a sace su. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ta ruga kicin ta sanarwa da Salma abin da ke faruwa. Lokacin da Salma ta ƙaraso ana ta kokowar saka twins a mota suna ƙi. Bodyguards suka tare Salma suka hana ta isa wajen. Twins sai miƙo hannu suke suna faɗin mommy
Cikin kuka Salma tace dan Allah kar ku raba ni da yarana. Cikin ɓacin rai Rafiq yace yaranki? Me kike nufi da yaranki? Ke kika sace min matata kenan. Da zafin nama ya nufi Salma yana faɗin ki fito min da ita duk inda take. Bai ƙarasa wajen ba ya zube wajen ya suma. Tabɗijan. Masu sauraron mu ana wata ga wata. Mu haɗe a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Da Allah ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora.